soyayya in zaka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko rasulin ku kasance da sabon shirin tauraron mako Sunana Ali Islam. Sunana Abubakar Sani. Sunana Ado Isa Gwanja. Sunana Nabi Asmani. Sunana Usaid Dan. Mawaki a masana'antar Kano. Mawaki ko mai shiryawa. Sakara ko da kar sakara sina gani gwanja yau na zabo kitin bun bauna. Bana kallon maki asara. Shirin zai dinga zuwa muku kowace Litinin har zuwa ranar Juma'a a tashar dadin kowa dake kan Dikoda ta Star Time. Ni da Fatima akwai sanayya. Akwai rubun amana sanan biyayya. Ta dauki alƙawarin ba ta juya baya. Kar ku sake a ba ku labari. Sai na tike duk hazaƙata na yi sai su bar da waƙata. Wai sun gaza ga launin ta dan ban suna a harkar ba.